Ina cikin ɗaki na dab da lokacin da ake baci, sai ga alat a waya na an rubuta mesaj mai ɗaci. Kawai na tashi na zauna dan in gane mai min ganganci. Na kara duba waya na sai na kalli lamban ba suna, ni kuma mamaki na waye tura sakon nan gona. Da har ya ambaci kauna to ina ya samu sunana. Abun da sakon ke cewa salam alaikum masoyina, farin cikin ruhina Mustapha abokin yayana. Ina ta so in gaya ma rayuwarka ta shiga kirjina, har ta hana ni sakewa babu wani sukuni sai tsanani. Ina ta so in cire ta na fahimci ni kam wane ni, shine na zo in gaya ma dan ka bar ni koko ya ka gani. Domin bana so kai min sannadi na rusa karatuna, idan ko ka ki ka yarda to ko zan hada ka da yayana. Idan ta gagara zanje kotu don abi min kadiya. Buruci dangin hauka kun ji wani bayanin wasa fa. Yau da ganga yadda za a matsa mai daga shinkafa, na rasa maniya zan dan in gane mai wannan manufa. Dan a cikin test din amin barazana da abokina, ni ko kanne ga abokai na rike su tamkar ganne na. Dan ko iya asani na ni da su muna kunyar juna, nai nazari ban gano ta zo da wannan wasa ba. Kawai na yanke cewa in mayar da amsa ba wai ba, sai na kira a waya domin mu daina yin gujuba. Tana dagawa zancen farko sai na ce mata wace ce, ta ce da ni ba ta da suna kawai fa baiwar Allah ce. Ta ambace ni barawo wai fa zuciya na tana sace, amma wai don Allah mana in taimaka mata in kawo. In ko na kin yarda to gidansu ma kar in dawo, domin taka ina burin ishara ke in aje bawo. Take na ce mata ta yi tsit ba ni san irin wannan ne fa, me ya saka za ta yi min test akan irin wannan manufa. To ta kiyaye in ko ta ki Allah zan mata horo fa. Sai ta min murya kas ciki sai ta ce min yana, dama ni burina in ji ka faɗa min mummuna, ko haka zai sanya ma ni gare ka in bari in ƙauna. Kawai ta yanke wayarta tunda mun yi ma yar ba daɗi. Bayan kwana biyu sai na ji duk jikina ba kaudi, kawai nake jin yarinyar da ta kiran ita ce mahadi. Gudu na kar da ta ɗauken mai yawan walakanci ne ni, gashi mawaka an san mu muna da ɗan wannan rauni. Ni kuma na sha alwashin gudun walakantar da wani, na dinga zabba tunanin yaya zan yi in fitar rudani. Don kuwa yarinyar nan yanzu ta saka ni a kaulani, domin ta ce kanwa ce gurin aboki wayo ni. Kamar in ƙara kiranta sai in tinna ta sami murfi, domin a farko ta ce min in barta yafi. Ni kuma ka na zaune kai na yayi dumi tamkar madafi. Ana cikin haka to sai na ji sallamar awwal boka, yazo yana ce min wai ya ga Aishan su tana kuka. Tana ta yin shasheka ciki har da sautin sunanka, har ma tana cewa wai in ka barta baka da tamkarta. Tana ta wayo rayuwar ta mai ne mafita, a da zaton da take ma kai da yan maza ka bambanta. Sai gashi ka mata zance wanda sai ka ce ma ba kai ba, amma fa cikin ɗaki na ta ne take yi ba wai ba. Ni ma laƙawa ne domin ba zan ki in kalli kwakwau ba. Mai saurare nan ne zana dakata kan waƙata, a ci gaban zafi jin yaya mun ka ƙare ni da ita. Ni dai kawai burina kan na zo ku sama min mafita.